Uwa ka ɗan gwari. Kai, alasa na take sa, alasa yar halakin nan tana ciki. Bara dai mu buga. Ko ba ta nan ne? Ah, baby, kace yau kina na take sa kenan. Kwana biyu. Lafiya, da kana ne? Wallahi ina nan. Abubuwan da suka koyo magari ne gaba ɗaya diye mana rumfa. Ai na sa baka gari ne. A ba ai na shiga kura baby, na gari gaba ɗaya kwana ne rumfa ba na zuwa wallahi, shi sake ga gaba ɗaya ba na zuwa wallahi. Kai dai daga nan kana ka dai ni sona ne. A ani ban san da na san ki ba, yayi yadda nake san ki a zuciyata tamkar ruwa da ɗa ne. Ke akan ki zan iya bada rayuwata ba. Allah da gaske. Da gaske nake, ba da wasa nake miki ba. Ya labari a gida? A labari na wajen. To shikenan. Ni na bar wata ne a gida na ya tafi kuma na bar shi a gurin kannena. Sai kashe ta kuma na san zaki ta kira ki ta switch off ko? Wallahi a rufe. So sai na ce baby za ta yi tunanin na jirga ta don kuma ba jirga ta ne ba. Sai na ga kin ƙara wani kyau ba. Allah. Wallahi kin ƙara kyau sosai ka. Baby. Ai da ana ba da award din sace zuciya wani ke zan ba. Allah. Ah, ai da gaskiya nake san ki nake sosai. Kai, me kake a wajen nan? Kai. Don uban babanka me kake a wajen nan? Me kawo ka nan? Soyayya nake mana kana ganin nan ya mace zai kuma ka ce Allah idan na ƙara ganin ka kofan gidan nan, idan ba sai na sassoke ka na fufuda ka ba Allah ya tsina. dan Allah. Wai kon mai ne? A da Allah ku ya kudi Allah ku kyale da Allah. A ta tsaya. Abun mala son. Sawai shi. Ku zo ku ce mu tafi. Ba ka daina kallo na ba. Ka dawo in ka tashi ne ka wata can. Ba ka daina kallo na ba. Na zo mu tafi ba. Hakuri Allah ka kuma ka zaro ka. Da kaje ka. In ga da dan holi a cikin su. Baby. Kace zaka iya bada rayuwarka a kaina kuma yanzu kana tsayan gwace min jaka da waya baka yi komai ba. Ai to baby ke ce rayuwar ta da wai ki fuska ta ba da ke ba. A inda ke suka tafi da kin ga yadda ake nuna karfin kwanci.